ka taba ji saki 7? To na rantsi da Allahn Annabi Muhammadu da gaskiya sirri ne na talauci, zaka saki talauci sau 7. Ina maka rantsuwa da zatin Allah, wannan ko mutuwan da bai yarda da Allah ba, ko wanda bai yarda akwai sirri ba, ka dauka ka jira, ka dauka ka buga wannan sirrin 24 hours, zaka zo ka ban labari. Wannan sirri ne na samun kuɗi, in kuɗi kake bukata dan Allah dan uwana ka nemi tumfafiya, ka tofa alam na shira, idan ka tofa sai ka shafa shi fiskanka, ka fita inda zaka je, wallahi alazim kafin wani na sai ka samu abun da ya wuce tunaninka da hankalinka. Sirri ne na samun alkhairai. Ka san karfin alam na shira kuwa kai dan uwana? Ka zo ka jarraba wannan sirrin, insha Allah ina da yakini zaka yi wa iyayena addu'a har tashin kiyama, saboda zaka fita a cikin kunce. Gida kake saka mallaka, ka zauna a gidan haya, ko kuma jarinka ne yayi kankanci, ko baka da abun hawa, wallahi a rana in kai sai ka samu kuɗi. Sirri ne na samun kuɗi. Dan Allah ina ƴan uwa, ina so a yada wannan taimakon, musulmai sama da miliyon su amfanu da wannan sirri. Masoyan Annabi Muhammadu, fara mana salati a kuma Allah ya kara wa Annabi daraja. Ka samu mutum 15 kai sharing, kai like, kai wa Annabi salati a comment, ka wuce ka aikata, wallahi alazim baraka kara yin talauci a rayuwanka ba.